amma kin san sunan macen take mu'amala da maza hudu? A'a, Kariya. Aisha 2018. Ku gaya min gaskiya abin da yake faruwa. ƙarya yake kuma. Yarinya yana ciki ya kai ta asibiti. Ciki shi ke daga taimako? Babu yadda za a yi kana tafiya ga mutum ya shiga cikin masifa bai da lafiya ka taimaka masa sai ya zama matsala? Hey, ki gaya min tsakaninki da Allah wannan cikin na jikinki wayar. Umma kenan. Kina nufin ke ma baki sani ba? Jininki ne ba ana. M. Yari Productions returns with another exciting part. Aisha 2018. Ashe umar wuta ne ana zaton shi a makera sai a same shi a masaka? Fine, ki je ki ba su duk shaidar da suke bukata. Amma ina son ki sani cewa idan kika ba su shaida tamkar kin ɗauki wuka ne kin daba wa cikin ki. Aisha 2018. Directed by Ma'azamu E.D. Yari. Aisha 2018. Ingantacce daga cikin ababen haskakawa tare da kyalkyale muhalli. Kuna iya sanya shi a gidajenku, makaranta, kai har ma da asibitocinku. Freedom Paint, ƙawataccen fenti na zamani. Zuwansa ya haskaka dukkanin wani bugibagiren fenti. A yau talakawa da attajirai da kawawa suke suna neman sa. Zafi, rana ba sa dasashe ingancinsa. Ku taho mu neme shi a dukkanin branches ɗin mu kamar haka. Wafa, Murtala Muhammad Way, Court Road, number 1 New Court Road Way, Gwarzo Road, number 362, Kafin Ɗannana, Rijiyar Zaki. Malam Kato, number 99 Murtala Muhammad Way. Shafa shi sau ɗaya shine cin moriyarsa na shekaru barkatai. Za ka iya neman mu ta nambar tarho kamar haka: 080 344 11 ko kuma 080 82 11 9911. Idan ka tashi yin fentinka za ka iya neman shawarorinmu ta wajen ƙwararrun ma'aikatanmu kamar haka. Yin hakan kyauta ne babu ko sisi. Kaɗan daga cikin ababen fentinan namu: Freedom Pen Standard, Freedom Pen Double Quality, Freedom Test Coat Pen, Freedom Paint Well Santi, Freedom Painting Glass Coat Italian Design. Idan kun tashi aiki ko project za ku iya tuntuɓar ƙwararrun ma'aikatanmu domin ba ku shawara ta musamman. Yin hakan kyauta ne. Freedom Paint.